Kamar yadda muke zo muku da update a duk lokacin da suka samu kan abin da ya shafi Telegram mining app. So yau mun zo da update ne akan hamster combat, wanda yake wannan hamster combat yana ɗaya daga cikin mining masu ɗaukar hankali, sannan babban abin da ya sa ya kasance yana ɗaukar ma mutane hankali shi ne 5 million coin wanda suke bayarwa a kowace rana idan mutum ya yi completing daily combo. So akwai abubuwa da dama da nake son in yi bayani game da su a cikin wannan hamster combat. So da farko dai bari mu buɗe bot ɗin, kuna kallo? Yawwa, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake son in yi bayani a kansu. Kun ga wannan profit per hour kenan, wanda ake ce ma profit per hour. Kamar yadda muka sani a Tapswap da Yescoin da Wcoin da sauransu, suna da abin da ake ce ma bot, wanda mutum zai sai auto mining bot, wanda zai ma mining ko da ba ka online. Zai tara ma coin idan duk lokacin da ka shigo sai ka yi collecting kawai. So su wannan hamster combat ba bot suke da shi ba, profit per hour suke da abin da suke amfani da shi, ana ce mai profit per hour. Wannan profit per hour yana tara ma profit ɗin da ke gare ka kowace awa. Misali idan kana da 1000 profit per hour, idan ka yi awa biyar ba ka shigo ba, duk lokaci after 5 hours idan ka shigo za ka iske an ajiye ma coin 5000, that is 1 times 5, 5000, saboda profit per hour ɗinka 1000 ne. Idan kana da 5000 profit per hour, za ka iske an ajiye ma 50000 coin. A kowace awa ya ajiye ma 5000. So kun gani profit per hour ɗina kamar yadda kuke ganin shi a can, ina da 417,000 profit per hour. So duk lokacin da na shigo, in na yi awa biyu ban shigo ba, za a yi multiply by 2 sai a bani waɗannan coin. So kun ga na shigo da safe, ɗazu na yi collecting waɗanda aka ajiye min jiya, yanzu ga da na shigo yanzu da rana, ko in ce da yamma, kun ga abin da na samu 1.25 million, abin da profit per hour kenan ya ajiye min. So zan yi collecting, kun ga 1.7. So mutane da yawa za su yi mamakin yadda nake da, na san za su yi mamakin yadda coin ɗina, total balance ɗina ya zama 1 million plus, bai ma kai 2 million ba. So dalili shi ne duka na yi amfani da coin ɗina na sai wancan profit per hour. Na yi unlocking waɗannan logos ake ce musu, ko NFT. Na yi unlocking ɗinsu, kuma kun san unlocking ɗinsu dole sai da coin ake unlocking ɗinsu. Balance ɗinka ake ɗiba idan za ka yi unlocking ɗinsu. Sannan kamar yadda muka gani a announcement, su masu wannan hamster combat kamar yadda suke faɗi cewa waɗannan coin da kake tarawa a nan, daily combo ɗin da kake karɓa, coin ne waɗanda yake an ba ka su ne saboda ka yi spending, saboda ka yi amfani da su nan cikin mining, ka sai waɗannan abubuwan da kuke gani a nan. Idan kuka duba da kyau za ku ga nawa kusan minimum za ku ga level 11 nake a kowane. Wannan fast token yana level 13. Kun ga za su bani profit per hour ɗina a iya fast token kawai 19,000 ne, 19.13,000 profit per hour, abin da zan samu kenan duk awa ɗaya. Idan kuka duba staking, na kai level 11 shi ma, zan samu 9.46,000 profit per hour. So waɗannan su ne ake accumulating a haɗa su wuri ɗaya. Kun gan su nan, fast token 19,000, staking 9,000, BTC pair 63200, sai 632, sai Ethereum pair 632. Kun ga top 10 CMC pairs 1.2 da sauransu dai. So waɗannan su ne aka haɗa guri ɗaya, aka yi merging ɗinsu, suka ba da wannan profit per hour ɗina har ya kai 417,000 kamar yadda kuke ganin shi a can sama. So kuma ina ba ku shawara, wanda ke da balance, idan kana da coins da yawa wurin balance ɗinka,
so ka yi amfani da waɗannan coins ka yi unlocking waɗannan logos ko kuma in ce NFT, saboda ko ba komai akwai lokacin da za ka je karɓa daily combo a ce ma sai ka zo ka yi reaching level 5 ko level 7 ko 9 ko any other level ga wani logo a nan ko kuma NFT kafin za ka iya completing wannan daily combo. So kun ga idan ka yi collecting abinka tun farko zai taimaka ma wurin samun profit. Ƙila za ka iya samun, akwai yadda za ka, idan profit per hour ɗinka ya kai za ka iya samun more than 5 million within 24 hours, za ka samu more than 10 million sef within 24 hours. Sannan kuma daily combo ya zo ka kuma karɓi 5 million. So kun ga wannan da kai kuke spending ko kuma in ce wanda za ka yi spending a daily combo ɗinka da ka karɓa, idan ka yi spending ɗinsu wurin profit per hour za ka mayar da su har ma ka ci riba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. So wannan shi ne yadda ake upgrading profit per hour ya kasance mutum ya same shi da yawa. Idan kuka duba nan ina wurin market, in muka zo Pierre and Team za ku ga shi ma kusan kowane ina level 11 as you can see, kun gani ko? So duka upgrading ɗin shi na yi da coins ɗina. Legal shi ma kun ga kusan kowane ina level 11. Sai License United Arab Emirates ina level 13, kun gani. Akwai waɗanda ban kai level 11 gare su ba saboda insufficient distance, kun gani. Akwai ma wani ƙwara ɗaya nan da na sayi a 1 million shi kaɗai. So shi ne amfanin wannan, shi ne yadda ake samun wannan yadda ake increasing wancan profit per hour ya kai to the highest level. Depends on your interest and your balance holding. So yanzu abu na gaba shi ne da yake ban yi completing daily combo ɗina ba, so zan gwada completing ɗin shi yanzu saboda waɗanda ba su san yadda ake yi ba su duba su ga yadda za su yi completing ɗin shi. So a daily combo ɗin yau akwai United Arab Emirates license, akwai Hamster Daily Show, sannan akwai Long Squeeze. So za mu duba kowane daga ciki. License, wurin legal za mu samu license, kun ga United Arab Emirates license ɗin shi sai in sa go ahead. Sorry my network. So kun ga na yi collecting wannan. Sai na biyu Hamster Daily Show. Za mu duba PR and Team. I think idan ba mu gan shi ba, let's check special. Market. We are looking for Hamster Daily Show. Special new cut. My cuts. Yawwa, ga shi nan anan Hamster Daily Show. So kun ga ya shiga. Combo na biyu kenan, kun gan shi a daily combo ga shi nan ƙwara biyu dot na green, saura ƙwara ɗaya kenan. Wanda yake wannan na ƙarshe shi ne Long Squeeze. So wannan Long Squeeze I think za a gan shi a market. I think idan ba mu gan shi a market ba za mu je neman shi cikin sauran wurare. PR and Team baya nan, sai mu zo legal mu duba. Ina nuna muku yadda ake duba ne, then sai a je special idan ba ku gan shi duka a can ba. Kun gan shi a nan. Sorry wannan short squeeze ne.
and we are looking for long squeeze. So mu je new cut, mun gan shi a nan long squeeze. So unfortunately nima long squeeze ɗina baya buɗewa saboda I think I haven't refer up to 9 referrals, and kafin mutum yayi unlocking long squeeze ɗin nan akwai buƙatar yayi inviting mutanen da suka kai mutum 9 zuwa sama. So da yake ban cika a wannan hamster combat gaskiya ban yi referring sosai ba saboda ban sa referral gaba ba a cikin shi, but I believe zan yi completing wannan referral today, in yi collecting wannan long squeeze NFT ko logo ko ma menene, and I will later complete my hamster daily combo. So yanzu dai a taƙaice wannan profit per hour shine abin da ke da muhimmanci sosai, wanda yake ya kamata a ce mutane sun mayar da hankali a kan shi. So ina fatar kun yi enjoying wannan video, sannan muna roƙon wanda bai yi subscribing a channel ɗinmu ba ya yi clicking subscribe, sannan kuma ya danna alamar ƙararrawa saboda ya samu notification na sabon video da muka saki. Mun gode.